Me ya kamata ka yi idan ka tsinci kanka a ɗakin rubuta jarrabawar Jamb? Wannan muhimmiyar tambaya ce wacce ɗalibai da dama suke da ita a zuciyarsu, wanda kuma a yau abin da muka zo za mu amsa muku kenan. Bayan ɗalibi ya shiga ɗakin rubuta jarrabawar Jamb, abu na farko da ya kamata ya yi shine ya lura ya tsaya ya nutsu, kada ya fara jarrabawar, ma'ana kada ya sa registration number ɗin shi ya attempting ɗin shiga har sai an ba da dama, domin ɗalibai da dama sukan yi wannan kazzagin, ya zamanto cewa sun shiga sai su dinga cewa a'a me ake ba a fara ba. Bayan kuma idan an saki jarabawar nan, wannan wakilai na wannan CBT center za su muku bayanin cewa an fara, don haka kowa zai iya login, don haka ka jira har sai an ce a shiga. Sai abu na biyu, bayan an ce a fara kun sa registration number ɗinku kun yi login, ku duba gefe ku gani hoton da ke kai hotonku ne, sannan subject ɗin da kuka yi register su ne, registration number ɗinku ita ma ita ce, wannan muhimmin abu ne. Bayan kun duba kun lura da wannan, daga nan sai ku fara, ku karanta instruction kafin ku fara. Ku duba ku gani ya Jamb ta ce a yi, me ya kamata a yi. Bayan kun duba wannan kun fahimci me Jamb ta ce a yi, me ya kamata a yi, sai ku fara ansawa. Idan kun fara, kada ku yi magana da kowa ko da kun ga matsala. Akwai invigilators da suke zagaya ku yi tambaya ga invigilators, ku ɗaga hannu ku ce wa invigilator matsala kaza na gani a na'urata ko matsala kaza ko ya zan yi kaza, za su muku bayani. Amma ku guji yin magana da mutumin da yake kusa da ku, domin hakan zai iya sawa a rike muku sakamakon jarabawa bayan fitarta. Shine ɗalibi zai ga cewa an rike sakamakonsa ana zargin sa da malpractice, duk da cewa an saki na sauran ɗalibai. Don haka sai an kiyaye. Sai abu na gaba, bayan kun fara jarabawar ya kasance ku fara amsa tambayoyin da kuka sani kafin ku tsallaka ga waɗanda ba ku sani ba. Wannan muhimmin abu ne. Tambayar da baka sani ba tana cinye maka lokaci. Da haka wacce ka sani ita fi cancanta ka amsa kafin ka tafi kan wacce baka sani ba, domin maintaining na lokacinka. Haka zalika kada ku yi gaggawa sai idan kun amsa dukkanin tambayoyinku, ku tabbatar da cewa kowace tambaya kun amsa ta koda ba ku santa ba bayan kun kammala amsa waɗanda kuka sani. Dalili shine jarabawar Jamb objective ce, ba abin mamaki bane tambayar da baka sani ba kuma ka zaɓa cikin ikon ubangiji ka samu maki a wannan tambayar. Don haka a amsa. Sai kuma lokaci, kada ku yi sake da lokacinku, ya zamanto cewa kun saki jiki sosai har yayi yawa ba tare da kuna da la'akari da lokacin da kuke da shi ba. Ku dinga lura da lokacin da kuke da shi wajen amsa tambayoyinku. Awa 2 gare ku, za ku amsa tambaya guda 180. Don haka ku lura da lokacinku, daidai tafiyar lokacinku daidai abin da kuke yi. Sai abu na gaba, ku ƙara duba amsoshinku kafin ku yi submitting. Bayan kun kammala, ku ƙara duba amsoshinku ku tabbatar da abin da kuka amsa kafin ku yi submitting. Wannan muhimmin abu ne, domin submitting ɗin abu ba tare da kun kammala ba abu ne da zai iya jawo muku gagarumar matsala. Ku tabbatar da cewa kun duba amsoshinku, kada ku yi gaggawa wajen submitting. Ku yi abin da ake cewa cross check. Kada ku yi gaggawa wajen submitting. Ku ƙara duba amsoshinku ku tabbatar daidai ne kafin ku yi submitting. Allah ya bada sa'a.